Yallaɓai, barka da ofis, barka da hutawa. Yawwa, lafiya dai ku, a gaskiya a radun Allah, lafiya ba lafiya ba. Menene yake tafa da ku? Yawwa, yallaɓai, a gaskiya muna cikin yanayin rayuwa, ko ina babu sauƙi. Ga yunwa. Sati na ɗaya cir ban ci abinci ba, sai ruwa kawai da nake sha. Ga iyali su ma suna bukata, don ko silin shinkafa ɗaya ban bari a gidana ba. Wato shi abokina tafiya ta yi tafiya, saura ƙiris ya kai wata bai ci abinci ba. To dai dukkanmu nan taimako muke biɗa, musamman na abin shi, ko ɗan iya, zahiri haka abin yake. A duba mu yallaɓai, mu ma mu ci arzikin nan. A duba ku kace ko me, to duk wannan surutan da kake yi, me ruwa na, me kuma ya shafe ni. In shekara kuka yi, ba ku ci abinci ba, babu abin da ya dame ni. Wai tukunna, ta yaya kuka shigo cikin ofis ɗina? A buɗe muka ga ƙofar, kawai sai muka shigo. To ku saurara da kyau, ku ji ni da kyau. Yanzu ne muke da lokaci, muke da dama, muke da iko. An ce za a ƙara wa shinkafa kuɗi ko kuma ana kan ƙara mata, da kuma sauran kayan masarufi. Za a kulle boda, wato iyakar ƙasa. To kuma daman ina da ragowar kaya suna cikin sto a kulle. Sannan kuma za a kulle sto ɗin ranka ta kaf ɗinsu. Kuma ba wai na kulle ba ne, a'a, to maimakon da fito da ita, za a rinka kawowa ana shigarwa, ana daɗa kullewa, ranka ta kaf ɗinsu. Ha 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 ha. Sai abubuwa sun daɗa kuɗi, gwamnati ta ƙara kuɗi, sai kuma mu rinka fito da su. Daman haka kasuwancin ya koma yanzu sosai. Baka da labari, to daman kuna riga, ina za ku sani. To ai mu talaka ya sha wahala, daidai kasuwar mu kenan. To ai daman kwanciyar wani tashin wani. Amma gaskiya wannan lokacin talaka na jin jiki, wallahi. Yo, ai shi ne taka muke samun kuɗi ai. Yana gasuwa fa, a sassauta mishi haka, a sakan masa mara, yallaɓai. Amma yallaɓai, irin kuɗin nan da suke cikin ƙasan nan, suna tsoron Allah kuwa kamar ka, kana tsoron Allah kuwa? Ƙwarai da gaske, shi yasa na fi ƙarfin talauci, ba na bin ofis ina bara. Danna mana wannan yan adam, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa. To sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai, don da ku muke alfahari.